Wannan fata da kuke kallo ita ce fadar sarkin gobir, wato inda za a nada wato dambaran din sarkin gobir, wato Alhaji Aminu Ala. Jama'a ba mu wani ulama'u malamin Rajab Ibrahim. Sallu ala nabi. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا انك تجعل الناس اليوم ان الله لا يغفر الجهاد يا الله madaukakin sarki yadda ka tara waɗannan jama'a bayan ka a wannan masarauta ta mu ta gobir Allah ka sa a yi wannan dani lafiya a kare lafiya kuma Allah ka mai da kowa gidansa lafiya wannan rashin zama lafiya da rashin kwanciya hankali da muke fama da shi kasar nan in ma ɗauka za ka yi haka ya yi ba da haka. To, an bani umarnin cewa yanzu a wani kan kasa salati an ɗanzu. Daga baya sai yan mijiya su kai su taho da shi da girma ɗan buran domin shi ma su sha rawani. Yake za mu ɗan faɗa ma baƙi wasu ba su san al'ada ba. Idan ana nufin sarauta mata da maza. Abin da ya sa an ka ce a wara gada saraki, shi saraki al'adance da sarakin tanaga da kuma juma ta cikin gobe. Saboda haka shi ko ala don waɗan bugan nan sai Idan ne ga Ga yana ana nadawa saraki isa ka duku ɗan saraki labo saraki labo kuma in hana ba nan sun ce in dawo nan na dawo nan kuma koma can to ba ta kacewa mai ita da keke da ita to sannan ku da zuwa ga sunan sun taso su kare shi da wannan naɗi na ɗaya daga cikin majalisar mai girma sarkin gobe sarkin makeran gobe ga shi nan ana nadawa da yana ana nadawa kanin saraki iliya dan saraki abubakar labo dan saraki abubakar labo ga shi nan ana nada shi ga yana ana nadawa ga saraki nan ana nadawa ga yana nadi ya kama hanya mai girma sai ga sarkin musulmi wambai na alhaji mamman di wambai cikin liman abubakar wambai ɗan liman wambai imamun gini waliyin allah wambai cikin waliyin allah alan waka ɗanfuran haya sa'alali nake kuyi duba girman sha'ani na da ɗanburan ba wai ba ina jin sa'arai domin zaman sa da riba mutunci gunsa kamar ruwa ka ɗiba alan waka ɗanburan mai girman haiba mai hannu da mace babba dan babba imamun waka yake ka ji shi ka duba azanci da salo gurinsa da wata ba ayi a gama ya bugu ba za a dudduba amari matacce mai rai ya bar gararan ba ba a so haka za a ce mijin iya baba alan waka ɗanburan mai girman haiba mai hannu da mace babba dan babba kubar tambaya sa'alali nake kuyi duba girman sha'ani na da ɗanburan ba wai ba ina jin sa'arai domin zaman sa da riba mutunci gunsa kamar ruwa ka ɗiba alan
ji shi ka duba azanci da salo gurinsa za ka yi arba farillai suna da mustahabbai duba na waka sun san shi ba da kokwanto ba taken kiɗan ta kwashen girma zan wake kan damar Hausa. Ibrahim Shagali na dawo gida ƙasar mu ta wuce kusa. Allah ka ƙara ɗaukaka daular gobir ta ƙara yin rassa. Ƙasa ce ta musulmin Allah mai sarakuna na alfarma. tabbatar da kwana ne biyu suna sabbato tsakanin da sabon birni kuma muna ƙara godiya da mai alfarma sarkin Kano da ya mutunta mu ya girmama mu ya ba mu takarda musamman ya ce a kawo mana ta godiya bisa da naɗin sarauta kada bakai sannan tuna godiya da sarakuna na yan uwana sarkin yamma sarkin kudu bisa haɗin kan da suka bayar aka yi wannan sarauta bai girma cewa na fati na biyu sabon gani suna na hannu masu girma sarakuna mallamai hakimai wadanda suka ɗauki wannan wuri ina godiya da yana Allah ya saka musu da so sarkin makera wanda aka hanyar nadawa sarkin makera ya gani sarautar nan gaba bayanai shi ne suka gani sarautar sarkin makera na wana tare da su tun cido tun tale-tale muke tare da su don ba uba akwai kane don ba kane akwai wa waziri waziri juyo mana abin magana juyo mana ka san al'ada mu da ku saura mu da takowa ku karbe mu ku sanda karama da sanda in aka yi jima ta sarakuna da kare saboda haka muna godiya kuma muna fatan Allah za ta kai don Allah sai sarki na sabo wanda sarautar nan Allah shi baka da tsawon taba samun ta baka sabo su kai ga saboda haka shi an naɗe shi an naɗe ne ta kuma masu tambabar cewa shi alhaji kaya ba ɗan sarki ba ne to sun jiya kaya suna cikin tsazon ɗan sarauta kudu domin kuma ne shi ma ya yi kaka ne ya yi don haka kada mutum ya kuma ba shi sarauta tamburan shi mamaki ko ya ci mana ce gumi a ce mun gudu na ba mu da hankali wallahi muna ci
sai mun ta san sana da nan bai don saboda babu wani wanda aka tafi wanda ya ce na sama ta tare an gama da ita don Allah muna godiya da yake kwarai da gaske kuma Allah ya sa ma albarka kuma Allah ya tsare ta kuma Allah ya tsare ta tsare kuma muna son wannan sarauta da muka baka kaji dan sarki na kai ka san tunda ka san gidan da kai to ka san yadda kake ita ta haya tana da kai mutum ko kuma ita ce ita ta san dukkan mutum dan ta ce ba kowa na nan kasar kudu muna da sarki ya kai 600 da wani abu 600 da wani abu saboda haka ya an tafi sassana duk kowa da sarki na kasar kowa sai ka ce na yanzu saboda haka ka mutunta ta ka mutunta kanka kuma ka mutunta gobe in ka nakasa ta ka nakasa kanka ka nakasa gobe Nura, baba baba juyo mana da abin nan ba ma ci ga wata shawara ajiya ga mai neman sa shawara da kai idan ka ga abin da kamata ka neme ka shawara da mu tsawon ka da take da za ka shawara kuma ga mutane Allah ya kawo ka nan sabon dole lafiya gidan don gidan ku na kake Allah ya ce mai ka kawo zaman ka kuma tawakkal nan da suka zo nan ina fatan Allah ko ya kawo sabon dole laya ubangiji Allah su bai da kowa ba tare da ɓata lokaci saboda kuna da tafiya na tabbatar da cewa wakilin sarkin Kano ko yanzu ya matsu yana so ya ji haya mun kawo cikin gwagwara mun mace shi mun kawo makarin cikin gwagwara mun mace shi amma babu mace insha Allah mun gode kwarai Allah ya saka ma da ne dan jawabin mu na gaba dan chairman na party na wannan karshe ina fatan Allah madaukakin sarki ya sa daga wannan nadi ba za a sake wani nadi ba sai masarautar nan tamu ta samu emiya a ce emiya muna roƙon Allah ya tabbatar mana wannan roƙo kuma mu gani da ido bayan wannan ina roƙo ga Allah madaukakin sarki duk waɗanda suka halarci wannan nadin sarauta suka zo nan ƙasar mu lafiya Allah madaukakin sarki ya mai da kowa gidansa lafiya kuma Allah madaukakin sarki ya zamnar da wannan ƙasa ta mu nasaba su iyaye da kakanni kuma na dawo da yan uwa na kama martaba sarki mun gabata a cikin girmamawa shakka babu martaba sarki karimin sarki ne wanda kuma ya karrama mu ya kuma karrama iyayena da kakanni gaba daya a tare da ni akwai mahaifinmu wanda ya ragu akwai iyayenmu kwaya biyu da suka ragu a cikin zuri'ar mu akwai hajiya balaraba tana na wannan wuri sannan kuma akwai baba audu yana na wannan wuri suna da zanen su da gobirawa sa muka taho da su kuma ya yi masa yawa ma amma haka ya yi haƙuri muka taho da shi shakka babu yan uwa suna cike da farin ciki na wannan rana na cewa ruwa ya koma guri muna gaban mai martaba sarki Allah ya kara maka lafiya da nisan kwana Allah ya kara bunƙasa wannan masarauta da arziki Allah ya haɗa kawunan saurawa a ruwa kuma ya koma guri na ƙasar gobe gaba ɗaya wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار لا اله الا هو على اهل الغيب لا تاكله سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده هو العلي العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين